Wannan ita ce tafasa. Kamar yadda na nuna muku ita tana da ɗimbin tarin amfani a cikin jikin ɗan adam. Wannan da kuka gani ana haɗa maganin ciwon haƙori da ita, ana busar da ita a shanya ta bushe, a daka ta da kanwa kowace iri. Idan mutum haƙorinsa yana ciwo ya kumbura sai a rika tafasawa yana kurkure bakinsa da ruwan. Idan kuma bai kumbura ba ciwo kawai yake yi, sai a ɗibi garin maganin sai mutum ya liƙa a inda haƙorinsa yake ciwo. Sannan wannan tafasa da kuke gani tana maganin kumburi. Haka kawai sai ka wayi gari wani ɓangare na jikinka ya kumbura, baka san me dalilin da ya kawo wannan kumburin ba. Abin da ake so ka samu wato saiwar tafasa. In aka ce saiwa shine nan wato jijiyarta kenan, sai a daka. In ya ɗanyi gari sama-sama sai ka kwaɓa da ruwa. Ana iya daka ko da ɗanya ce ko busasshiya ce, sai ka kwaɓa da ruwa sai ka shafa inda ya kumbura a cikin jikinka. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi. A takaice saboda bayanan da yawa zan tsaya a ɗan iya nan akan bayanin tafasa. Sai kuma abu na biyu wato shine lalle. Lalle wannan shine lalle wato kai ɗaya amfaninka ya fi dubu. Yana da tarin amfani a yi kwalliya da shi kuma a yi magani da shi. Lalle ana amfani da shi wajen maganin sanyi na mara wato infection kenan. Ana yin amfani da shi ta hanyar wato tafasawa tare da tsamiya. In ka ɗebi garin lalle in busasshe ne sai a nemi rabin cokali sai a haɗa tare da tsamiya sili ɗaya sai a tafasa da ruwa kofi ɗaya sai mutum ya shanye. In ka sha yau gobe ba za ka sha ba sai jibi za ka sha. Amma a kula kar a saka sama da wannan rabin cokali domin yana da ɗaci. Kar ka je ka sha mai ɗaci ya yi ma yawa kuma ya zamanto ya baka matsala a hantarka. Don haka yana matuƙar maganin ciwon da yake a cikin marar mutum, kamar matsalar da take da alaƙa da infection ko zafin fitsari ko fitsarin jini da makamantan haka. Wannan kaɗan kenan a cikin irin amfanin da yake da shi. Sannan kuma shafa shi a jiki ma yana maganin aljanu. Ka kwaɓa shi ka shafe jikinka da shi